labari na zo da shi to kin ji uwata, ke ce sarauniya kin zarce duka mata, mai kyau da kwalliya mai kaifin hankali sai luba uwata. Lamari na duniya ki kasance mai ɗaukan haƙuri da juriya, kin san komai nufi na Allah, do damuwa ki daina yi. Jita idan na ɗauko kullum ina kaɗawa, sunanki ne a raina shine nike kira, dan Allah ki juyo na ce ki daina damuwa, ba jin daɗi nike ba nima ko kaɗan a raina, daure ki agaza damuwa na ce ki daina, ki cire ta sama ranki kin ji uwata. Damuwar kini na ce tana gona zuciyata, daure na ce ki daina ba jin daɗin hakan nike ba, daure uwata ke ce sarauniyarsu kin zarce da kamata, komi nufi na Allah kin san kina a raina, ina ji da ke na ce dan Allah uwata. Tamkar kini fa babu kin zarce da kamata, mai kyau da tozali mai kaifin hankali, ko da cikin gawaye takunki yayi daban mai kyawu da gyalgyali, inda na ganki na san wani haske nike ta ji, yana ta bayyana a raina sai luba uwata. Sai dai haushin masada ni na ce da ke dan Allah ki zamanto mai haƙuri da dauriya, birni na zuciyarki damuwa ki daina yi, komi nufi na Allah yanda ya so hakan ake yi, inda kina ta jina sako nike ta bayarwa, na san zai iso gare ki to sai ki taimaka, damuwar kike shiga kullum ina ciki ba daɗi nike ta ji ba, birni na zuciyata sai luba uwata, mai kyau da kwalliya na ce yin biya kin zarce duka mata, takunki yayi daban